Eddie Music Studio. Mai talakawa kin kure aiki, Hajiya Husna kowa naki. Hajiya Husna, Gari gari kina abin kirki, birni da ƙauyuka kike yin aiki. Hajiya Kina Husna, rabon abin da Rabbi ya baki. Abdul Diwan na zo domin na gaishe ki. Hajiya Husna, Kuma kiyanki sun shige ɗaki, sun makale kamar suna girki. Hajiya Husna, Ke ku kina gida kina shauki, ki rike Rabbana ba mu ruwanki. Hajiya Husna, Ai dole ki sa su sai ta mamaki, domin kina ta kula da talakawanki. Hajiya Husna, Gari gari suna ta neman ki, mama masoyanki na ta gaishe ki. Hajiya Husna, Sun ce Allah ja da kwananki, Hajiya Husna, da sun ganki sai ta ɗaukinki. Hajiya Husna, Saboda sau su rike sunanki, Hajiya Husna, matsayinki ne yasa na gaishe ki. Hajiya Husna, Lambar yabanki ta cike ɗaki, Hajiya Husna, bata gajiya gurin abin kirki. Hanyar lada kike ta neman ki, Hajiya Husna, ko ba a so sai an ganki da rai da lafiya. Dan rabbana ne gatan kikin kera makiya, sannu a sannu sunanki ya zaga nahiya. Ko filin taro na ganki sai na tsaya, duk girman taro sunanki ke mamaya. Kai kowa ya saya baitocin ta sai na biya, mai adon zinariya ko dawe su sai ta saya. Sunanki sarauniya da amsa ga mai tambaya, duk wanda ya ja da ke ya shirya ya jawo kaya. Ga mace mai ilimi mai girma cikin al'umma, babbar makaranciya da mata da rigima. Hajiya Husna Ibrahim kuce malama, komai tana yi ne da tsari cikin lalama. Wayayya ce 'yar boko ga Islamiyya. ku zo mu gaida mai halin kirki. Hajiya Husna Ibrahim, na ji ana ta zancen ki a Yobe. Executive Director gaishe ki, Council for Arts and Culture kin amsa sunanki a Yobe State. Ƙwararriya ta kowane fanni, Hajiya Husna, gogaggiya ta ƙarni-ƙarni, da ka gane ta sun ba raini, Hajiya Husna, mai hidima cikin addini. Hajiya Husna, Maman mami ta a gaishe ki, Hajiya Husna, maman mafi da Allah sarki. Hajiya Husna, Maman amurkin sha aiki, Hajiya Husna, maman akbar kowa naki. Maman abi sai sun barki, Hajiya Husna, maman kairat duka sun biki. Hajiya Husna, Har Amerika da sunanki, Hajiya Husna, Ingila har da Egypt sun sanki. Hajiya Husna, Mai matsayin da ba a kamo ki, Hajiya Husna, Allah ya kara daga girman ki. Hajiya Husna, Hajiya Husna, ku zo mu gaida mai halin kirki. Hajiya Husna Ibrahim, na ji ana ta zancen ki a Yobe. Executive Director gaishe ki, Council